ta bikin ƙauna, wayyo ni raina. Kada ku raba mu, muna son junanmu a ta bikin ƙauna. Sana ya kiki? Ya na ganki da takka ne. Wai ina zuwa. Abinda baban ke faɗa ranar na haka ne kuwa? Eh? Adam, ina da ciki. Eh? Shit. Like, are you for real? Kina da ciki? Adam, taimake rayuwata. Adam, za ka aure ni? Na saba da soyayya, da ke kaɗai zan yi tarayya. Usana zan aure ki. Da gaske? I'm serious, zan aure ki Usana. To amma ba wannan ba. Me yasa na ganki da takka ne? Wallahi iyayena sun kore ni a gida. Oh my god. An kore ki daga gida? To yanzu Usana ya zami ne wai. Wallahi ban sani ba. To ke ko irin gidan yan uwanki din nan ba inda zaki iya zuwa kenan? Wallahi duk gidan yan uwana da naje idan baba na ji labari sai ya sa an kora kuma idan na ido da shi wallahi sai ya fashe. My god. Kin gane? Bari shiga gida an sa riga. Dan jira ni kaɗan kin ji? Wanda ya so ka so shi dan Allah, alƙawari na so ku ɗan ƙulla. Ni rayuwar da yanzu zan fara, alƙawari cikinsa zan jera. Ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna ne. Kada ku raba mu, muna son junanmu a ta bikin ƙauna. Bayan gidan gaisuwa mai yawa wacce ba ta taɓa ƙarewa ba sai ranar juma'an da ba ta da asabar, wato ranar tashin alƙiyama. Tsananin kusanci sai dai ƙauna, ya ke haske ya haskaka min duhun zuciyata. Tsananin kusanci sai dai bege, wato azumin watan Ramadan dare Lailatul Qadr 23 ga watan masoya. Ya ke wacce nake so, tamkar da nake son shiga gidan aljanna, kuma wacce nake kin abin da zai bata miki rai kamar da nake kin shiga wuta. Shi yasa ne nake laƙabi da Queen, wato sai ne da ke mulkin jihar zuciyata. Babu shakka, shi yasa tunanin ka yake kai kawo a cikin zuciyata, tare da zagaya ɓarkon da ke rike da ciki. Soyayya ka a raina tamkar numfashi ne wacce sai da ita zan iya rayuwa. Zan yi rayuwa ne kawai don kai. Idan na rasa haka zan iya mutuwa ko na haukace. Ina son ka. Ni ma ina son ki. To amma menene dalilin da yasa kake so na? Ina son ki babu dalili, domin samar da dalili a cikin so kuskure ne. Idan har ina son ki saboda wani dalili, ranar da aka ce dalilin babu, ina nufin na raina son ki kenan? Kawai ina son ki ne, soyayya da babu dalili. Wai ta yare gobe ba ta hitowa ni ba mu cika son ina jira ba. Allah dai ya sa tana da wasu 'yan canjuna na iya ne. Ni ma zan samu na ɗan hita kunya. Ma wallahi gaskiya ana tika rana garin kabbala. Iye baby ke haɗu. Ki ga wani shekin kyau da kika yi. Kamo kenan taskale inna lillahi. Baby ke gama haɗewa. Baby da zarar ban aure ki ba ina da fiya zan sha. Wallahi
ke ma haka ko in ɗaya hwada rijiya da waya in caki kawo in hwada saboda bala'in son ki da nake kamo kinan ko yan baya ke haɗu baby to ya aika ciki ya ƙasa ke ai ina bala'in Allah yau gashi ana ta rana kuma ke Allah to ya ake ciki ya labari Ya na ban ga motar ka ba. no ke san mu ba mu shigo ni mota ta ba ta shigo irin nan ke Ferrari wani ka hawa Allah a ciki amma a ciki Ferrari ne ka hawa mai bala'in kyau gaba ɗaya Najeriya ni ɗaya da irin ke wai ke gaba ɗaya oke ɗaukar ƙaramin mai kuɗi kika yi nan kenan ni na isa. kake bi komi baby za a shana ke san ni ban daɗe da dawa da Malaysia ba to mu ba mu da matsalar zaki ga Moscow kankara ɗaya aka heso mana ina faɗi miki tsabar jin daɗi yau dai na ce sai na kawo miki ziyara na to in gaishe ki da dai in tuna da love ɗin ke sa an ce true love never the end Abu ma da ka ɓata min rai. lahimmi ne miki baby Na ce ka sai mun hawan saurayi na. kash kina da zamzana baby ni daga so in kawo miki iPhone 15 ai ita wannan sample ta an ka kawo ma tsohona ke san yana ɗaya daga cikin mayan masu kuɗin da sun kasa hannun jari cikin Allah ke ai sample ta yanzu gaba ɗaya duniya shi ke adda irin ita ni so a kawo miki amma ga wanda an kawo miki ni in wallah ba mai kyarata ba ban wazon da saboda ba zai yi a ɗaukan ƙaramin mutum ba kash kina da zamzana baby ni daga so in kawo miki iPhone 15 ai ita wannan sample ta an ka kawo ma tsohona ya san yana ɗaya daga cikin mayan masu kuɗin da sun kasa hannun jari cikin Allah ke ai sample ta yanzu gaba ɗaya duniya shi ke adda irin ita ni so a kawo miki amma ga wanda an kawo miki ni in wallah ba mai kyarata ba ban wazon da saboda ba zai yi a ɗaukan ƙaramin mutum ba yanzu ke san ni zai hawa sai ki kawo ta in gani isa wuri amma dai an yi ɗan sakar yawon wuri haka ɗaya sai mu mace wa to yayi da sai ta kawo mun ko za mu ga me za mu yi da waya zan ci kasuwa Allah ya kawo bebilo ita kenan waya ce to ina zuwa ke tsaya dai bari ne kake damu bari ɗayan sata aljihu ai babban waya ta saboda zan gode tana da miki nauyi rikele da ita tana miki nauyi ta faɗi wai wagga waya ma ce sai miki cana ta wallahi na dai waɗi miki ni in ba mai tsarata ba wallahi tallahi ban wazab da ke don akwai wasu application da aka sawa ga manyan wayoyi in ba irin su ni samu ba ni ba zan yi chatin da ke ba kuma wallahi ni gama bincike na ni gano karamar waya ta wallahi ba mu yin wazab da ke dan bai yiwa wallahi ki kasuwa min girma ina tare da ke a ce kina riƙe waya kuma ba ƙarya waya amma dai gaskiya to ba laifi tana ɗan da dama amma ke san me zai faruwa dan hito min da fiya wata ke ga waya da ɗana ɗan zahi kuma ke san London boy bai kamata a ce rana na bugu na ba irin anyhow ke gane go inside and bring the fiya wata kawo waya sa ta kake da mu akwai abin da zan ƙara bincikawa saboda ni wa ina na akan bakata da zarar ni diba ni gaba bai kamata in whatsapp da ke ba to ƙyale ki zan yi wallahi saboda ni ban haraka karanta Tafki na ƙauna tafkin ƙauna tafki na ƙauna rayuwa ta ƙabilanci a ciki Sadaqallahul azim alhamdulillah Malam Adam alhamdulillah malam da yake na ga dare yayi na'am wallahi ina son dama in dan ji gida in kwanta ne saboda gobe da sassafe ran fita kasuwa na'am Malam Adam ka fara zuwa kasuwa ne wallahi ai akwai wani mutum da ya dan ba mu gaban shagon shi da nake dan kasa kaya muke dan sassaidawa na'am hakan yayi abu ne mai kyau alhamdulillah masha Allah saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana
yana cewa dalabal halalu wajibu ala kulli muslim wa muslimat. Neman halal wajibi ne akan kowane musulmi da musulma. Wannan abu ne mai kyau, Allah ya taimaka. Jarin ya kai kimanin nawa ne? to da yake a lokacin da muka fara abun da ni da Rozana muka dan hada, yanzu da jarin da ya kai 50,000. Alhamdulillah, to sai mu yi addu'a saboda Allah ya albarkaci abin. Mu yi wa Annabi salati. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم ارزقنا في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر كل موتى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Mamanki bata dawo ba? Ba ta mu. Ba nan zan yi magana. Duk da kasancewa ba mu muka haife ki ba. Amma mu muka raine ki tun kina karamar yarinya har zuwa yanzu. Muna da ikon mu yanke miki hukuncin da muka ga dama. Mu baki umarnin da muka ga dama. Amma ba za mu yi haka ba. Sai mun ji daga bakinki. Lokaci yayi. Muna son mu aurar da ki. Amma muna son mu ji daga bakinki. Shin kina da wanda kike so ne? Saurayi? A'a. Alhamdulillah. Tunda haka ne. Ina da kun so. Sai ba. Adam. Sanin kanka ne za mu iya yin duk hukuncin da yake da muka ga dama a kanka. Ummi kanwarka ce. Ina son ka aure ta. ajali daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu ba ma son wani tashin hankali. So ajali ba sauki in ya ritsa ka loko cikin ɗaki. Doka ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron. Hakom na tabbata. Takobin da ka sa ba zai tabbata da zan ba. Na san burin kaza takalminta. To an zo gaɓar gurin. Takalminta zai bar kafar ta zomo. Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa. Zan bi ki kamar yadda kare yake bin me shi. Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa? A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan tanko? Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi. Ba riba, sai dai asara. Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari. Ai abin da ina ido ɗaya hanka. Kun da iya biya hanke sa ya sha babban. To nan mu gidan malamai ne. Kai Salim, ina wannan wautaccen din neman yake? Ya tafi koyo sallama. Kai ka manta cewa a gaban sarki dan tago kake? Ba da lokacin da zan iya ba ku lokaci. Kamal, ina jin faɗuwar ka ba don Allah kamar wani abu zai kai.
tabbas wani abu zai faru yanzu nan. Ina so ka sani tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga ka da wannan mummunan kaddara tabbas maganar intanku da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kake sake ki faɗa a gida su Aisha. Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan mu da can Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe. Ya mata ƙwarai kuwa wannan su ajali shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment zakaran gwaji ga gargasa wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Kauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna Saƙon Zuciyata. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa. Na hiki iskanci tsohon ɗan iska ne nima. Kana gana ka kai shege. Ke hajiya za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki. To, baran tube sai mu da kunya da kai. Da gina ki haka. Ba. Yanzu ma in mutum ma sai fita sai an tambaye ma inda ya je? Au! Mama mun sata fa a gidan nan. Sata kuma. Me aka sata miki? Wannan dabi'un da kika dauka a matsayin ki na yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke. Ke dalla dakata. Nafkabban zamu nafka ubi. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa. Kyale mama. Abin da ya fi kawai baraka ta da addu'a. Abba? Kura uban nan wallahi akwai kura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyaye na? Wannan dan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye. Yaushe zo. Ki har yanzu baki hankali ba. Ka duba wallahi abba na hankali. Ina za ku je na ga? Ku ta gararin mu ne. To ai ni karshe ma ni ne gararin ma gaba daya garin. Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa? Idan baki san darajar iyaye ba, ni na sani mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya. Baba umma barci take yi? Inda kike so. Muna ta miki fada. Ki zama mutum ya kwarai. Kin fi karfin ki magana iyaye. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta. Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Hunter. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.